Ka gane a yi masa wukan da sai ya rike nan din da ka rike. Oke zan kai mai wukan kamar zan sare yaron. Na ɗaga zan sare shi. Ka gane sai an nuna ka rike. Ka gane yana bari shi gwara kai shi. Zan ba su waje ke. Abin za a zo a yi shot ɗin ma plus. Matalo za ka je da gudu kana can bayan. Za ka iya hayo. Zan ture shi ko kuma haka. Yi baya ma sosai ƙara baya. Can. Yawwa isoke. Tsalle za ka kare can. Yawwa. Ka fi tsallan sosai da za ka ma slow motion. Ka gane? Dan buga tsallan kai tsalle kana zuwa ka rike hannun shi. Hannun wukan da ka rike. Action. So da ku. Kai wuka. Ka. Wanne ne hannun da ka rike? Ba wata da wuri. Action. Kano alamun shi. Cewa ka ɓata da kan tafiya. Allah bai san. Action. Zuwa shi da samun yare. Kai yi yara ne su rike ruwa da Ita wani zan ba bayan yaron. Kula ka zai da gaskan gaske. Na gane. sai nan bai ce wajen. Ai ba ka da shi ba za ka kawo shi. Kana da gashi ko ta canje ne. Inda ka samu balance. Inda ka samu balance. Kai na raka samu balance. Bari zai kama. Kai wuka. A'a. Ƙara ɗaga. Wanne ne hannun da kake kake? Ba wata nan inji wannan. Ashi kai. Kano alamun shi. A ɗan irin kare kyau ka cewa ka ɓata da kan tafiya. Dan daga wutan sauran. Ashi. Kana zuwa shi da samun yare. Kai yi yara ne su rike ruwa da Ita wani zan ba bayan yaron. Kula ka zai da gaskan gaske. Na gane. sai nan bai ce wajen. Ai ba ka da da shi shi ba ba za za ka kawo shi. Kana da gashi ko ta canje ne. Inda ka samu balance. Inda ka samu balance. Kai na raka samu Bari balance. zai kama. Action. Well done. Gara. Ka buga. Na fara kuɗa. Ka gane ita buga ya. Ai. Action. Sai gojo. Kima mai yaran ne kan rago. Sai da gwada go. Amma zai Action. Sensei, no. Kidnappers. Hey, waye kai? Ni ne DSP, sabon jami'in da kawo. Kai, ku sheke mun shi. Kidnappers.